su microorganism, wannan tambayar taka tana da kyau. Mun ce ƙwayoyin halitta, shi yasa na ce ka a kira su ƙwayoyin cuta ko? Ƙwayoyin halittu ne ƙanana wanda ba a iya gani. Akwai, ba na ce suna, akwai wanda suke kawo typhoid ba? Akwai wanda suke sa amai da gudawa. Akwai waɗanda suke sa sankarau. Akwai wanda suke sa ciwon mafitsara. Akwai wanda suke sa ciwon kunne. Akwai waɗanda suke sa ciwo na gyambo, kafan mutum za ku ga mutum yana, in ka ji ciwon mutum yana wari, to microorganism ne. Idan kuka ga kurji ya fito mutum, wani farin ruwa ya taru ana matsewa, akwai wanda ya taɓa yin kurji? Ai kowa ya yi kurji, akwai wanda bai taɓa yi ba? Kowa ya yi kurji ko? Wanda za a matsa ruwa. Wannan farin ruwan da ake matsewa, to microorganism ne suka sa shi. To kaga kenan alaƙa shi da likitanci kenan. Kana ji? To saboda haka duk waɗannan abubuwan in mutum bai da lafiya, ina zai je? To in ya je asibiti, ba kawai haka nan za a bashi magani ba, sai an auna. In ciwon kurjin nan ake gani ya sha magani ya ƙi warke, sai a ɗan ɗebi ruwan kurjin, sai a je laboratory. Kun san laboratory? Sai a ɗeba, sai a goga, sai ita bacteria sai ta fito. Idan ta fito, sai a ɗebi magani a sa mata. Magunguna kamar kala 10 sai a sa musu, sai a ga wanne zai kashe ta. Ka gane? To saboda haka waɗannan magungunan da suka kashe ta shine za a ɗauko sai a ce to mutum ya sha wannan maganin. To kaga yana da alaka ka, shi ma likita ba zai rubuta maka magani ba sai an bincike an gano me ya kawo wannan ciwon. Wani magani za a kashe, sai likita sai ya rubuta maka ya ce to ka sha magani kaza. Kaga alaka shi microorganisms da likitanci kenan. Sannan microorganisms ana amfani da su wajen kamfanoni ma. Na gaya muku akwai kamfanin abinci da kuma wasu wuraren ma daban. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.